danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hausa TV. Ina da tambaya. Wai me yasa mata ba sa son mazajen da ke son su tsakani da Allah? Mazaje na kirki na gari sun fi son wanda za su yi ta gana musu azaba. Why? Me yasa? Like Nafisa Abdullahi jaruma ce daga cikin Kannywood, inda Nafisa Abdullahi ta yi bayani akan cewa wai me yasa mata so da yawa ba sa auren mazajen da ke son su saboda girman Allah. Ya kamata mata idan za su yi aure su rika duba mazaje wanda ya kamata su aura, ba tare da sun duba cewa wane shine masoyina ba, wanda yin hakan ba zai haifar da alkhairi ba. Ana duba nagartan mutum ko kuma mutuncinsa da kimarsa da kamalarsa, inda ta ƙara jan hankalin 'yan mata da su hattara da samari waɗanda kan zo da niyyar cewa za su aure su amma ba don Allah ba. Nafisa Abdullahi jaruma ce daga cikin Kannywood wacce ta tsere sa'a, wanda har yanzu tana ɗaya daga cikin waɗanda ta zama zakaran gwajin dafi a Kannywood. Nafisa Abdullahi ta kasance mace ce a har kullum mai gwagwarmayar so ta ga mata sun inganta, rayuwarsu ta yi kyau. Sai ku danna mana subscribing a tashar mu mai suna Hausa TV, ku danna ƙararrawa sannan ku danna mana subscribing a tashar mu mai suna Hausa TV. Hausa TV, mun gode. A tashar mu ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hausa TV.